duk abin da zaka yi sai sun zage ka. Mutane marasa ci gaba suna bakin ciki su ga wani yana ci gaba a rayuwarsu. Su sun fi so koyaushe ku kasance a position daya, ku kasance a mataki daya. Shi yasa in dai zaka ci gaba sai sun zage ka, wallahi sai sun zage ka. In dai har zaka ci gaba, saboda haka man zagin su ya daina damunka.